nan ba kowa ne. Salamu alaikum. Ƙawata. Lafiya, ƙalau wallahi. Wallahi lafiya, ƙalau. Akwai magana ƙawata. Wallahi kin ji abin da ke damuna yake wallahi in ɗaga mun hankali. To ƙawata, in dai akan wannan ne, kamar an yi an gama, in dai wannan ne damuwa, kika samu damuwa. Kuma kina ganin wannan abin hanya ne mafi sauƙi? Ni ko na san hanya ce mafi sauƙi saboda akwai inda zan kai ki. Malamin nan akwai aiki. Sai ba wani na ƙi aikin ba. Amma ina tsoron malaman yanzu saboda rabi gaskiya babu gaskiya a ciki. No, ba haka bane, kakki jikin damu. Malamin nan aikin shi kamar yankan wuƙa. Ba a ƙinta mutane, sai dai in ce Allah ya ba mu sa'a. Kuma Allah ya ce sauƙi. To yanda ya dace, shi za a yi. Kamar ya ke? Kamar yadda kika ga yayi. Su dama kin gane? Na shirya, na tambaye shi don zana fita, zana je unguwa. Yanzu kin ga za a iya buɗewa a wannan fata. Kawai ɗauko gelanki faɗuwa ta zo daidai da zama. Rono. Ai shi ya Jesus is Lord. Nan ya isa ne koko za mu kara ba gaba ne? Yayi nan. Nan yayi? Nan yayi. To, ƙawata. Yanzu ya za a yi? Sallama ta za ku yi in koma ko kuma? Za mu je mu shiga nan ne. Mun fara cikin gari, cikin gari. Kun sai da an kace cikin ƙanƙaramin daji. In za ka iya jira mu kyauta ka ɗauko mu wafa. Idan ba ka jira mu ba, so what? Ba kyauta ka ɗauko mu ba, muna da abin da za mu yi. Hajiya ki yi haƙuri. Ai dole ni yanzu kina ke san lamarin duniyar gawar take yanzu kun to cikin ni tambaya ma kun mi ma za ku cikin daji. Kai dai ba da mu jira mu kawai idan za ka to babu damu ba da ọmọ Buhari nítorí Ọlọ́run mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí. Ya aka yi ne na ga kina dan sai a jin tsoron hankali da gani waɗanga mata gidan boka sun kai kaga mu ga mu ta ƙare ba. Babu damuwa, aikin shi kamar yankan wuka, ƙawata. Wannan fa guraren fa ba haka kowa daga mun Zo mu je ƙawata, ya aka yi ne na kiya miki wannan bokan wallahi aiki kamar yankan wuka. Kana jin tsoro. Gafaran ku dai. Suwaye nan ne? Suwaye! To, ku jira za mu je mu salan musu. Ba ma so a taka mana yara ne, ku jira. Kai baki. Ku shigo. Ta baya, yawa juya. To shiga, je ki dai, ke ma haka, to ke yo nan, kar ki taka, yo nan to. Merry Christmas. Kun fara so? Ya ce ku bayi minti biyu.
Na ce ba? Ala karɓa aikin boka, kai ka gama, ka ci lafiya, wallahi aikin ka ya wuce nasu. Da an yi ne, kawai kamar an gama ne, kafin mutum ya je gida an biya mai bukata. Ina jin daɗin aikinka. Ka rafka min zagi. Kutumar bara ubanka! Allah albarkace ka. Kutumar bara ubanka boka! In taguza ya albarkace ka. Godiya suke. Funfun gare ƙara ma daraja. Godiya nake. Karka damu. Na da kan. Yi mai bayani. Wa za su yi bayani? Boga da guza za ku yi bayani? Tun kafin ku zo an sanar da ni me ke tafa da ku. Aiki ne a kanki! Abin da yake tafa da ke. Magana ce akan atamfofinki da kika yi oda daga Lagos. Kwasan sai kama miki su. A aboka bai shi ba. No. Dakata. Na gani sun tabbatar min koko ne kuskure ba boka ba. Abin da ke tafa da ke magana ce akan garjajen ragonki da kika rera kina daure shi. Aka shigo a kwamushe miki shi. A aboka bai shi bane. Na gani, ƙurani na gani abin da ke tafa da ke magana ce akan baƙi da suka zo gidanku suke nema su hana ki zama, ko ba yi ba ne? Ba shi bane. Inda nake so ba. To. Kuma duk baka kai gaban da. No. Kuma ba na so ta shigo To, wanda kuskure na gane, kuskuren ka ne. A yi haƙuri. Kuskuren ka ne. A yi haƙuri. Boka baya kuskure. A yi haƙuri. Boka baya kuskure. A yi haƙuri. Ba a kai musu ragowar jinin nan bane ba. Me yasa? Ai ragowar jinin nan ne da ba a kawo ba, kuma ka san akwai bako da zai kawo ragowar jini. Shi ne da ba a kawo ba. Kai kuskure ka ba da aiki. Rata kunne rekere burandi yara karamara. Ri. Ina ne akan mijina zai ƙara aure. So ne kuma ba na so ya ƙara auren. So ina son duk abin da ya dace a mata. But ma ni ba na so ta zamo tana a duniya. Na fi son a kashe ta ko shi ya bar duniya. Saboda aikinka ƙawana ta gaya min kamar yankan wuƙa ne. Kuma ba ka kuskure a aikinka. No.